wato baba kamata ya ce mu daure mu samu a wannan koyar da sana'a gadi ce mun gai kai dalla bai wani sana'a gadi wallahi dan yin sana'a gadi gwara mutu da yawa kana ganin in gwata ɓarayin gwamnati ne ka duba ga wasu mutane mun daure ko sana'a gadi ce kai da bana da mun banza ba wani sana'a gadi da zamu wallahi ba zan yi ba tsakanin da Allah da kai gadi gara kai sata gwara yi sata yi mana kai ya hankali kwan shaye ne kai na ta dan shaye kai ba dan shaye bane ba ka zo nan mu ko gadi ne muka yi da Allah malam ka bata mare kaga yan sanda ga su a kusa wallahi zan hada ka da ga wani ban Allah to mu je mu same ku ba mu je mu same da gani shi ne mu same ya mana mi ko gadi ne mu taimaka mi yafi zaman banza nan ba wani gadi fa da dani wallahi in ba za ka bani sai nayi mu je ni raka na do mu je wuri mu je to baka ci uwar ka zan yi maganin kai muka je wurin Allah mai yafuwa idan ka wurin shi ne ko kamar zai da Allah mu je assalamu alaikum assalamu alaikum ina wani ina lafiya lahu lafiya ina wuni lafiya galau ya gida ayyukan Allah alhamdulillah wai alhaji kai ma ɓarawon ne a kamar ya kai matsala gare ka da Allah ya hakuri wannan yana da matsala aboki ya daga ina kuka zo kamar yana ga ina muka zo malam ya zaka wannan koyan garin da muke mun zo ne neman aiki ko da sana'a gari ta tana samu dan samu a gidan kai aiki muka zo nema in zaka ba mu in ba zaka ba mu ba ka fito ga mana kai ka wani kwana kaje kana kallon mutane kai na kai ka hankali haka ne yanzu ko aikin sana'a ce ba mu da ita muna so dan samu ko da aikin gadi ne ga yana da ringa tsare maka ka dan samu dai zaka ce ba ni ba ni dan samu to kai me kake so ma ku ci gaba da magana ku kawai malam ni ba abin da zaka yi okay inda aikin gadi kuka aikin gadi insha Allah okay to ba matsala insha Allah nan din na yi kokari a ga an dauke shi alhamdulillah an dauke shi dai zaka ce banda ni ka so ka wannan okay Allah ga aiwa da akwai naira 1000 tare kuma na ga wani wannan me kake cewa Allah ya ni fa ba doran mutum bane za mu ci amma ga sana ba kai kan bar wannan aka ba ya ni fa sai in buge mutum yanda za ku saba da su suka wannan insha Allah wana godiya wana godiya an zuma yi ku dawo anya kana da gaskiya kamar ina da gaskiya wallahi bin yadda ba da kai dai ku dawo a to insha Allah dai wannan fa mutum tamira ko a ka dai ka zo gobar gidan mutum wajen na fara sana'a gari kaga kike nake zuwa gobar gidan nan amma har yanzu a ce da mutum bai bana ce garin nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lafiya gida zan ce ku ne kuka zo ranar da har kuka bani insha Allah yau zan fara aiki a gidan Allah da zan fara aiki a gidan ko kuna nufin aiki kuka zo ba ku ai mun sani a daga ai haka magana gisha gaskiya babu wani boye ni ma neman aikin gadin nan nazo in ga muku gaskiya ranar ma da muka ganna shi a zaune kuka ban 1000 na rasa yanda za in ci abinci ne Allah ya taimake ni kuka zo ka bani 1000 ni ma gadin nan nake zuwa ina nema a bani kare yana wani ayo fa Allah kuwa ne mu wallahi Allah kuwa ka ba mu ina kudin mu kike ban da kudi ka san Allah bai gida ban da wani fara ganin mu wallahi Allah ya mun tafi area da Allah ya duka mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un